بسم الله الرحمن الرحيم فاتن الخير ربنا دكيني كفاراوا سار بيتك ناسي قاي kara yau dubu na salatinka nan ga shugabanmu da alaye sa sahabuhu fa mazan fama har da masu bi na su faiɓoye ‘yan uwa ku zo mu yi murna ‘yan jigawa har da na ƙaraye ku yi farin ciki ku yi annashuwa ‘yan filata yara da mataye ku yi farin ciki ku yi annashuwa ‘yan filata yara da mataye duk ku zo mu yi wa alasan barka ɗan kacinmu har da na rimaye samutan Kano da mutan Sakwaya har Abuja tare da ɗunɗaye to ku karkade maza kunnanku khasatan gaba ɗaya gauraye baituka a yau nika zabgawa babu jinkiri ko tawaye gaskiya na yoniyar na faɗa duk guluwi rabbi ka jijjinye muminar kwarai ta zam ayaba hankalinta tare da halaye saliha take a gida da waje ayyukanta dukka da bankaye in ka zo batun kunya fa kuma ba ta kamuwa gun mataye ba ta barruji da shigar banza ga niqab a fuska da sawaye in ajin su tuntuni sun santa sai ga gansu tamkar bebaye babu mai fadar maganar banza nan gare ta koma dan waye kwarjininta ya wuce dukkan zato gun mutan kwarai har banzaye zuciyarta kullum na Qur'an ba ta jin kiɗa ko nanaye hankalinta baya kane ko kabolu wajen ayye tambarinta jakomita ce ko bato na CP ta yi tsaye addu'ar ta nan ga ilahinta sahibinta gefe zam aje rabbana tsare ta dukan sharri aljanu mutane kwallaye anta Aisha ta cika rigarta gun abinci har da su kifaye kyan hali da zuci fana shaida number 1 ta zamto faiboye gun tsayinta ne kam nayi shiru karwali ya zo ya min tsiye ga Amir da Aisha ba dama love jinin jikinsu da hannaye yan uwa masoyan juna ne gun ulumu sun wuce min jaye dai na fargaba ya eldudo kaunatar ke dukka fa ya shanye ba bakin ciki ko jin daddar ko kina a birni ko kauye ba batun ya zauna yayi ta shiri tun da gaskiyarsa tana ajiye sana'arsa kullum makaranta ba shi fashi ko daga sawaye jakin ko samina ko koyarwa ya tafi yayi tsaye 4 pointa yake bai wasa ki sanar da kowa kai waye saurayin da baya Manchester ashaga shi ya tsani nanaye hankalinsa baya Nollywood ko noli kira su da banzaye ba shi kwalla ba shi zuwa karta duk batu na wasa ya janye karamar kirari dan kara sai ya daina tsoron jabaye jarumin sadaki bai wargi gashi ba shi shayin giwaye rabbana ka kara tsare mana shi a fada a cika sai dan haji ya wali ka goda makaginka sahibarka mai kyan halaye pharmacist da farm ba jayayya jarumai a dukkan atisaye ga amarsu ba ta yin laifi hafiza da tsoron beraye in kace tsaya to tayi tsaya in kace ta zo ta tana shirye ga ta nan da tausayi da biyayya ba ta son ta ganka kana gaje ta kware a goda ilahinta ga tawakkulinta na tsuntsaye ba ta gada ba ta zuwa fati tausayinta tamkar zomaye ga wali anan can ga Aisha soyuwa a kalbi ta bankaye to rike wuta ya Abdurrahman Aisha ka ba ta ga bokaye zul jalali kai mu ga sarana addu'ar wajen mu ga angwaye rabbana jikan baban Abdul laifukansa dukka su zamtauye ba shi fada babba a aljanna dakunan ta manya dogaye sun duma shi da iyalinsa ɗan uwansa tare da ƴaƴaye umma ko ka kyautata ƙarshenta ba ka gangidi ya rayayye alhamdulillah